Action. Kai Sallau, wai me yake faruwa ne kaje ka saso ni da sai safiya irin wannan? Me yake faruwa? Alhaji, da alama ka yi shuka a idon makwarwa. Sallau, ban fahimce ka ba. Wani zance kake so ka faɗa mu? Alhaji, angulu ce take ta jewa a wajen da kai ajiya. Da sauran tsuntsaye idan suka gane da akwai ajiya idan sun fito kalace, to tabbas kuwa za su ɗauke wannan ajiyar da kai. Kuma idan suka ɗauke ta, kowa zai gane kana yin ajiya a wurin nan, asirin ka zai tona Alhaji. Kai Sallau, maza ka je ka kore su ka san da za a sallame su a gurin. To shikenan Alhaji, an gama. Kaga Sallau, dawo. Ka san cewa ba iya aikin gadi na ɗauke ka a gidan nan ba ko? Na sani Alhaji. Shi yasa ma albashinka ya fi na kowane ma'aikaci a cikin gidan nan. Gaskiya dai kuwa. To saboda haka duk yadda za a yi ka je ka san yadda ake ka sallame su a gidan nan. Shikenan. Maza! An gama Alhaji. Yau An gama Alhaji. Cut.